To labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Joker naku fa ya haɗu da sharrin 'yan comment section. A halin yanzu dai Joker an gudanar da wani shagali wato show concert da aka gudanar a jihar Kano, inda aka ga Joker ya yi shige na karaktan da yake comedy da shi mai suna Antimaina, inda ya saka mazaunai, ya saka abubuwa, ya fito ya dinga raƙashewa, wanda wannan bidiyo shine ta da tarzoma a shafukan sada zumunta. Inda daga bisani bayan bullar wannan bidiyo fa a comment section aka fara yama ɗiɗi da maganganu, inda aka fara cewa Joker wallahi baya ji, wasu su ce Joker yaushe zaka daina abin da kake yi. Kai wani ma a comment section din cewa yayi da yana so yayi wa Joker wa'azi ya shiryu, amma kuma in ya shiryu waye zai zo ya dinga bashi dariya da sauran wasu maganganu da aka yi ta yi dai, wanda dai shi dai wannan bidiyo in dai ka kalla to sai ka yi dariya, saboda Joker an ga ya yi shige irin na Antimaina, ya zo gurin show inda ya dinga rawa har waƙan uku sanda aka saka masa ya taka, wanda kuma wannan abu zai baka dariya kuma zai baka haushi. To ba tare da ɓata lokaci ba dai yanzu za mu ɗauko faifan bidiyon sai ku ga irin yadda Joker ya raƙashe. Amma kafin nan ku daure ku danna mini following, kana daga nan sai mu dawo mu leƙa comment section. To bari mu leƙa comment section din mu ga me da me aka tattauna. Inda Jidda Ofa ta ce ya Allah ga bawanka nan Joker ka shirya mana shi. Sai daga nan kuma Mina ta ce yanzu fa nan saurayin wata ne ko? Wallahi kuwa. Sai daga nan kuma Yahaya Ibrahim ya ce masu satar kuɗi a Najeriya sun fi wanda ake sacewa kuɗin shiga cikin damuwa wallahi. To babbar magana. Sai daga nan kuma Ni'imatullah ta ce gaskiya Joker yayi asara, neman kuɗi ai ba hauka bane. To ke in banda ke in babu irin su Joker yaushe za a dinga nishadi. Sai Sofi Balarabiya ta ce amma dan Allah baban su Joker na raye kuwa? To gaskiya da alama. Sai daga nan kuma ZS mai kuɗi ta ce ni tsoro na kada ka isa mu matar aure. To ba gaki ba sai ku tunda kina tsoro masa sai ku jami kawai. Z sai Dr. Abdul Keti ya ce na rantsi da Allah naga kana soyayya da kanwata sai mun ci kutumar ubanka, ba za mu taɓa yarda ka shafa mata aljanu ba. To babbar magana. Sai Zainab Salisu ta ce if not Joker then who please. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce ina so in ce Allah ya shirye ka, to amma idan Allah ya shirya ka wa zai dinga ba mu nishadi. Nagode. Sai daga nan kuma Freshman ya ce duk sati Najeriya sai ta samu sabon dan iska. To ma sauraro anan muka karkare labarin, kar ku manta ku danna mini follow, like, comment da share. Nagode.